Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda da kuke gani yau muke bikin bude wannan katafaren wajenmu mai suna NH Sanka. Kamar yadda da kuke gani mu ma mun zo a bude wannan waje mai albarka da mu. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ubangiji ya sa an bude a sa'a. Sannan kuma akwai makafta algaita wanda hatta su aka zo za a bude wannan waje. A ciki akwai baba da tejo wanda shi ma ya zo a bude wannan waje da shi. Saboda haka ina magana, ina jama'ar da suke so a kawata musu gidajensu to su zo wannan waje mai albarka mai suna NH kusan tsufa ko ba haka ba, kusan tsufa da ƙar nake magana. To ai kasan idan irin wanda ya gagare ka akwai mu basawa sai ka kira mu sai mu dinga wannan sabga ka gane ai. Saboda kasan mu ne makabta ko in ce mashaƙa, ya kamata mu mu kira mutane duk wanda bai zo ba mu shaƙa masa wuka. Kasan wannan ai to kasan ni ma makwalbi ina wannan wajen, ya kamata a ce an kira ni ko ba haka ba. Kamar yadda ne ka sani ni ne makwalbi kaka, ni ma na zo wannan waje domin na taya ku da munna. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ubangiji ya sa an bude a sa'a. Da wannan nake cewa a malam ba a gayyace ka ba, a ce ka rufe mana ba. Akwai mutum ɗaya wanda zai ƙara yin magana daga shi an gama, ba kowa bane ba sai kaka, ma'ana na gori. Kamar yadda aka umarce ni na yi magana, kamar yadda ne ka sani ni ne kaka na gori. Ni bayan magana da zan yi zan ɗanyi kafce kwaya ɗaya a cikin kafce na. Kafcen na shine wanda nake cewa gaba ɗaya duniya ne mana take, ni kuma na zo nan neman ka. Shin ka san me yasa? Ba wai dan kai jan wuya bane, kawai so nake na ga fuskar shashashan da ke kokarin ja da ajuba ne. Ga yawan wa kake wa aiki. To mun gode kaka da wannan muke cewa mun fete, Allah ya sa idan bude wannan waje a sha'a. Na fete.